gaci si didin makircin masama girji tara mun shigar gunka Allah kai ke rusa zalumci sai ka kai gaci si didin makircin masama girji sallallan nabi dan amina baya san mana bunci sai ka kai gaci si didin makircin masama girji ka kare zagzaki ya ila wa gashar Masama kirji sai ka kai gaci si didin makircin masama kirji kai ka kula da shi nan kasar can ma da daba shi sassabaci sai ka kai gaci si didin makircin masama kirji shi mazlumi ne da gida da waje sharrin yahudanci sun ya kai anai gashi indiya ma sun kulla ma kirji sai ka kai gaci si didin makircin masama kirji tune zaka za anan gashi can ma sun da da kulla ma kirji to sai ke gani cewa to lalle ba zai yi mu fito wani wani kangi domin mu sami lafiya a dora mu a wani kangi a kuma su mika jikunan mu ga waɗanda ba mu aminta ba saboda kuma na tunanin insha Allah dai gaskiya magana ita ce akwai bukatar mu koma gida tun dare an yarda mu je wani wuri a waje domin magani to sai kuma tun da inda lalle ba ba za mu ta zama wurin aminci ba kuma yanzu sai dai mu koma gida mu kuma shi da dama akwai wasu ƙasashe da suka yi kai da cewa za su karɓi hukumar jinji daga ciki akwai Malaysia da Indonesia da Turkiya sai mu je mu tattauna a zaɓe daga ciki sai mu je insha Allah wallahi صلى الله على محمد وعلى الطيبين الطاهرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمال مزقزكي تو أشي إسرائيل تايما كرجي